ka dawo. Allah sani namijin duniya haya. Na je yawo na dawo. Sauka, sauka. Dakata. Hadiza! Kai, wannan. Na ɗauki tsawon shekaru wannan haɗa wannan makami mai yawa a sama. Ma in yi gwaji. Saboda tafiya ce mai tsawo. Wanda in nemi makami na mai kyau. Kunnawa. Yawwa, komai ya haɗu. Kunnawa, ya yi kyau ya. Yi lodin ya caji sosai. To a matsayina na shugaba na 'yan duba na kam nahiyar nan ya kamata in tsaya in duba abin da ke wakana. To nan ban dai komai ba amma bayan ji duka ya so da abin da za su yi. To, mu fa abin ya zama jiki. Dole sai ana duddubawa. An haska ba an je wancan kuma ya oho. An je gan shi. Kai waya wannan. Ko da yake me daman da shi ba ni ƙasa. In je gun uban yan duba. Ok, ba ma shi anan. To kai ban da banka ka sauka ne ko kai akai. To ai ko sai dai ka mutu. Nan na mata. Kan shugaban 'yan haske. Yau kuma me aka hasko mana? Oban yan tambaya to mai damuwanka. Sai kuma aikin naka ya haɗu ko bai haɗu ba. Ka san lokacin tafiya kusa. Wani aiki ma ya iya yi. Oban watan da ka tashi. Ina fatan dai kowanne a cikin kwakwai caji a jikin shi. Hakan ya shugaba. Sosai ma kuwa kama gani. Na kyau makami na ya samu. Lokacin atisayen ya kusa kowa ya kinza. Kowa ya kinza. Kai mai haɗa ne ka gama haɗawa. Wannan shi ne makamin naka. Da nan kuwa sai lodin yake. Kai caji da kyau. Gudun matsala. Ni an tafi yin jiyan da wani. To ba ka ga in yi ƙasan nan. Ina fatan yanzu a cikinsu kowa ya kinza. Oh. Kai kauce. Za ka bani hanya. An wa shugaba. Ɗan da zuwa. Kowa ya kinza ko. Ku taho a haɗu, ku taho. Yalla bai, mai babban makamunka a wannan tafiya. Bindiga ta. Sai kuma kalle na. Ni kuma abin tashi na. Ma kuma an wale zaba goya. Ma zama himmanci a wannan tafiya. Mai mahimmanci a wannan tafiya. Zan ba da goyon baya.